Assalamu alaikum. Biyo bayan umarnin Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI na faɗaɗa sintiri da kuma rahotanni da muka samu daga al'ummar Jihar Kano na waɗansu mutane da ake ganin su akan raƙuma wanda daga alamu ba 'yan ƙasar nan ba ne a yankunan Rimin Zakara da ke ƙaramar hukumar Ungwaggo da kuma Ɗorayi Babba da ke ƙaramar hukumar Gwale a nan Kano. Tuni dai Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya ba da umarnin a gudanar da binciken kwakwaf akan waɗannan mutane. Mun garzaya masaukinsu da ke Rimin Zakara a ƙaramar hukumar Ungwaggo tare da dagaci da kuma masu unguwannin wannan yanki, wanda dama da dagaci da mai unguwar wannan wuri sun san da zamansu a wannan yanki nasu. Daga binciken da aka fara gudanarwa, ba mu same su da wani kayan laifi ba, kuma suna tare da cikakkun takardu na shigowa ƙasar nan. Bincike ya nuna mana cewa waɗannan mutane 'yan kasuwa ne masu safarar kanwa daga garin Damagaran a ƙasar Nijar zuwa Najeriya. Suna sayar da kanwa da kuma sauran kayayyaki, sannan su yi amfani da kuɗaɗen su sai kayan abinci a kasuwar Dawanau da ke nan jihar Kano su koma gida. Duka suna gudanar da waɗannan abubuwa a ƙasa da kwanaki 20. Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya sa an gayyato shugabannin waɗannan fatake. Akwai Abdulrazak Alhaji Duduwa ɗan kimanin shekaru 40, Ashiru Musa ɗan kimanin shekaru 35 da kuma Marwana Musa ɗan kimanin shekaru 40, dukansu 'yan garin Damagaran a ƙasar Nijar. Haka zalika mun tuntuɓi hukumar shiga da fice da kuma ofishin ƙaramin jakadan Nijar a nan Kano, wanda duka sun tabbatar da ingantuwar takardun da muka same su tare da su. Saboda haka muna kira ga al'ummar jihar Kano da su kwantar da hankalinsu. Za mu ci gaba da bibiya da sa ido. Muna godiya da irin haɗin kan da al'ummar wannan jiha mai albarka suke ba wa rundunar 'yan sanda da ma tsaro gaba ɗaya. Da fatan za a ci gaba da ba mu haɗin kai. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da kare lafiya da kuma dukiyoyin al'umma. Mai sanarwa DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI.